jama arama mu tan kasa mun gano gaskiya haba te ku muke kira sa zo kai ceto ga gargar kon mahazana ka shiga duniya kai kuma zaba a te ku shige mabutar Najeriya wangi tabiyar kama dai kama da ta yarawa inuwar talakan kasa wai kama da su uwa ga mai arzikin da wai kama da marowacewa sabon shirin a te ku ya zarce na bara sai mun kawar da yan uwa ma a su fara zirgan amura munan ku talaka sun lura ce matasan Najeriya ba a kara su kamuwa kudin wando ya gagar mulkin yan falbuwa na ji mata na faɗin abinci ban ishe zuwa yara a makarantu jarabawa ba su ci shi ba mutanen ƙauyuka kuka suke tsaro ba su gan shi ba manoma kuka suke a gona ba a bar su ba hanya sufuri wutar lantarki bai samu ba kai wanga mulki a rada ni wanga irin sama mun ga nasalansu yanzu ba za su iya ba ma mun ga nasalansu yanzu ba za su iya ba ne to ba a teku zo ka karba ka ice to.